Jajirtattun injiniya da Rabi Musa Kwankwaso shi ne wanda zai rinka zuwa muku bisa managarcin irin ayyukan da injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya aiwatar da ilmantarwa, faɗakarwa, gani da wa'azantarwa. Shiri ne wanda zai rinka tattaunawa da masoya injiniya da Rabi Musa Kwankwaso na ciki da wajen ƙasa da kuma na ciki jihar Kano da wajen jihar Kano. Shiri ne wanda jajirtacciyar 'yan amana ta ɗauki nauyi kawo muku, wato Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia. Shiri ne ƙarƙashin kulawar kamfanin wato Abban Nawal Ventures. Shiri ne wanda zai rinka kawo managartattun abubuwa da suka waka gami da sharhi da kuma labari irin na gwagwarmaya da Rabi Musa Kwankwaso ya yi a baya da kuma wanda yake aiwatarwa a yanzu haka. Yanzu mun ka daura ne masu jaɗi jako aje tafiya ta Kwankwasa ba wanda za ya samu wuri. yanzu mun ka daura ne Masu jaɗin jako aje tafiya ta Kwankwaso ba wanda za ya samu wari yanzu. A don haka dama ce wacce za ku iya tallata hajar kowace iri, ta ɗaurin aure ce ko ta sanarwa. Canji muke so a jihar Kano, yanzu ma'amal na Kwankwaso ya ce shi samu zaba. Ba zan kibi ba zan gudu gulgulo ba. Canji muke so a jihar Kano, yanzu ba abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaɓa. Ba zan gibi ba zan gudu bulbulo ba. Domin ba da gudunmawarka a wannan shiri za ka iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 070 36 01 6827. Kar a manta da sunan shirin jajirtattun injiniya da Rabi Musa Kwankwaso. da gaskiya Rabi Musa Kwankwaso dama zaka dawo. Sarki Allah tsare mu aikin da na sani, sannan ka tsare mu dukkanin shirin zamani. Zaɓe na tumun dare illarsa muke gani, birni ƙauye da har mu yau gashi muna gani.